Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da warhaka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So insha Allah yau ma za mu ci gaba da class ɗinmu daga inda muka tsaya. So wannan ɗin da za mu yau shine yadda ake business bana na wannan bana ta POS. So as usual dai yadda ake yi, za mu fara zuwa gurin canza background wanda dai kowa ya sani na nuna, amma bari in ƙara nunawa. Wannan alamai gashi nan ita za a danna domin canza background. Gashi nan color, sai mutum ya je ya canza. In za a zaɓi color ga yanda ake yi. Gashi nan wannan gashi nan color da gradient, a tabbatar kan color aka yi clicking. Na zaɓi fari as usual. So ya ga yayi haka, sai mu zo ɓangaren size, sai mu maida shi 1380 height ɗin kenan. 1380 as our height. Bari mu gani, wannan ɗin is not balance, ya zo kamar da ‘yar gardama. Bari mu bashi duk a matsayin position ɗaya. So daga nan abin da za mu yi next shine za mu koma kan wannan na ukun kenan. As usual inda ake ɗauko shapes an sani, wannan ake danna shi zai kawo shapes, an gani shi zai kawo shapes inda da muna kan wannan. So gashi nan shi ke ba mu shapes. Gashi nan sai mu zaɓa. Gashi nan za mu yi amfani da rectangle. See me selecting color. Let's make use of color. Yau mu yi amfani da blue, da na fi amfani da green. So let's make use of color blue. So gashi nan za a buɗa ta saboda faɗin ya kai daidai. Faɗin ya kai daidai za a buɗa. Gashi nan an ga ya kai, sai a ja shi yayi kaman sama haka kaɗan. So gashi nan gama, sai mu ji wannan text ɗin inda ba ni za mu yi aiki da shi ba mu goge shi. So daga nan sai a je lock. Kar a manta inda ake locking na abu, yanda kar yayi motsi. Gashi nan kowa ya gan shi. To gashi nan sai a danna alamar kwaɗo. Gashi in yayi ja shi ke nuna cewa ya riƙe kenan. Idan kuma mutum na so ya koma, abin da zai yi shine zai ƙara danna nan. Da ya ƙara danna nan zai ga gashi nan ya dawo. In an duba za a ga baya motsi. So daga nan abin da za mu yi amfani da shi shine let's make use of okay, bari mu je kan text ɗin. Da na so in sa shi a ƙarshe, ko kuma bari mu yi amfani da another shape. In mun gama design ɗin daga baya sai mu zo mu yi amfani da suna ɗin. So gashi nan as usual inda ake ɗauko shapes na riga na nuna mana. Sai mu ɗauko cycle. Ga cycle nan mun ɗauko, sai mu koma cycle ɗin sai mu canza mashi color. Ana son uniformity a graphic design. Ana son in color mutum zai da ita kar ta wuce kala 3. At least in ma 2 ta isa. Haka idan font ne, kalar rubutu, shi ma ba a san mutum ya wuce kala 2 zuwa 3. Shi zai sa za ku ga wani in yi design ɗin will be looking somehow, saboda mixture da aka yi amfani da shi na so many colors, wanda yana affecting graphic design. So let's make use of ga wannan color navy blue. Sai mu reduce na size nashi. Don muka reduce size din navy blue,
sai mu clicking on relative position saboda ya zamo a tsakiya. So you can reduce the size a little. So daga nan gashi nan at the center. It's too big. Bari mu ɗan yi reducing nashi. Let's see. It's okay here. Naga. Let's check the positioning. She is at the center. Good. So daga nan we should lock it again. Ni locking ɗin shi. Sai mu zo kan still dai na uku a inda yake sai mu shiga import. Idan muka shiga import sai mu koma sai mu ɗauko wannan cycle image ɗin. Sai mu cropping nashi kaɗan. Muka cropping nashi kaɗan sai mu daidaita shi yanda zai koma wannan ɗaya da cycle ɗin yanda zai hau. Gashi nan. Yaba ya hau. Idan yayi sai mu merging nashi. Kar a manta yanda ake merging shine farko za a yi clicking na nan. Idan aka yi clicking na nan gashi nan ya kawo. Sai a dawo ƙasa. Gashi nan shi ma yanda ake yi idan ana son a yi merging wannan. Idan aka yi clicking kan shi gashi nan za a ga ya kawo to sai a haɗa hoton da ake so a haɗe. Sai a danna wannan alamar. Gata nan ita ce ta haɗewa wanda daga ita sai alamar tick na good. Gashi nan an yi selecting gashi guda biyu. Sai a danna sai a danna wannan guda biyu kafin a kai gurin good. But before then a fara selecting gashi nan. Idan ba a selecting ba zai yi ba. So ga delete ga wannan mai hoton kaman fuskan waya da biro. Sai wannan na uku. Wannan na uku da shi ake merging. An gan shi? To da shi ake merging gashi nan. An ga ya haɗe. Sai a dawo as usual dai yanda na nuna an ga gashi nan. Sai mu duba. It's okay this way. Let's say relative position again. Gashi nan just to make sure abin is okay. So daga nan sai mu je mu important na bari mu ɗauko POS machine ɗinmu wanda za mu yi aiki da shi. Gashi nan. Good. Gashi nan abin da za mu yi shine mu rage wannan ɗin shi. Gashi nan. Daga yayi haka positioning ɗin nashi. Good. Sai mutum yi locking ɗin shi yanda ba zai yi motsi ba. Locking wancan ɗin shi ma. Gashi nan za a ga duk sun tsaya. Sai mu ƙara importing. Idan ana so a yi importing a ɗauko ga na ɗaya ga na biyu mai alaman a na uku za a ga gashi nan. Sai mu ɗauko hoton kuɗi. Gasu nan daloli. Allah ka ba mu dala. Shi ma gashi nan sai a reducing na shape ɗin kuɗin. Wanda zai kai daidai. Inda zai hau bari mu gani. Still dai. Mu ɗan matso da su kusa. Yawa. Good. An gani gashi nan. So after this abin da za mu yi next shine za mu yi amfani da wannan. Za mu dawo ƙasa inda anan ne za mu zaɓi za mu rubuta services da muke offering. So nan ma abin da za mu yi amfani da shi shine still dai cycle ne. Bari mu gani. Let's make use of let's say radius. Yeah. Wannan shape ɗin 50 is too much.
let's say kamar 34. Na ga 34 a wannan ɗin radius ɗin in an rage muna yi amfani da shi as 34. Gashi nan. Sai dai size ɗin nashi ya yi girma. Size ɗin ya yi girma, but before that let's give it a mu je mu bashi color first. Gashi nan. Za mu bashi color. I'm coming. Ya kamata a ce ya bashi color tun baya, bari in yi deleting nashi. Gashi nan. So sai mu shiga inda za mu ɗauko shape. Gashi nan, let's give it a color first before a je ko ina. Bari we are going to make use of red. A ja nan. Sai mai amfani da ɓangaren radius ɗin. Shan ne na ce we are going to make use of what? 30. Mai amfani da 34 can. Let's say 34. Ma inda za mu ba shi tsawo. Mu ɗan yi reduce in nashi kaɗan. Sorry. Rage mai tsawo. Sai mu kawo shi nan ƙasa. Timja. Da mun yi nan bari za mu ga size ɗin shi. Za mu ga size ɗin shi. Mutum in ya hau kan relative size zai gani. Gashi nan a 49. But we have to reduce it. So naga is okay here. Sai mu duplicating nashi. Copy. Na biyu. Let's duplicate it again. Gashi na uku. Sai mu saita su. Tabbatar suna kan hannun ɗaya. Shape ɗin farko mu duba mu gani. Size 42. Na biyu mu duba 42. Sai na uku 37. Sai mu tabbatar shi ma ya kai 42. Aka ban yi locking ɗin shi ba. Idan abu ya ɓace ana son a dawo da shi instantly. Abinda mutum zai danna shi ne wannan. Za ka ga ya dawo. Ta ka danna shi za ka ga ya dawo. Gashi. To. Hannun let's leave it here. Bari mu yi locking ɗin shi duk da daidai need in ɗan ɗaga su kaɗan. Shi wannan saboda ina son bari in ɗan rage mai tsawo kaɗan. Good. Saboda ina son in ƙara duplicating na wannan shape ɗin in sa shi a can. Duba size a tabbatar ana son uniformity 37. Na biyu. 42. Wannan ma 42. Ma kama akwai problem a weight ɗin. Yeah. Duk daidai suke. To bari a yi amfani da position gurin ɗan matsar da shi. Yanda zai yi daidai. And ma let's make use of position. Dan matsar da shi ya daidai. Yawwa. Za a ga sun hau. Duk da dai wannan kamar ya ɗanyi ba a ɗan gyara shi ya hau. Na ga sun hau daidai. Wannan ya ɗanyi gaba kaɗan. Good. So let's
duplicate it. Kamar nan ina son mu samu irin shi ma. Let's duplicate again. Let's duplicate again. Sama kaɗan. Sama kaɗan. Nan bari mu yi locking. Wannan kuɗin da POS saboda mun gama da su. Yanzu wannan yana buƙata a ɗan shifting nashi kaɗan inda za su tashi daidai. Naga yayi haka. Amma duk da dai, sorry, yana ƙara daga wannan ɗin sama. Saboda space ɗin ba zai bada mu da rubuta abubuwan da muke so ba. Ba zai bada ba. Daga sama kaɗan. Take it up a little. Take it up a little. Then you move it saboda ana son komai ya fito. Yawwa. Good. Sai a je a yi locking na komai da komai. Let's say a ce move it off a little. Up a little. Sai mu locking. Da wannan, da wannan, da wannan, da wannan. Gashi. Don mun yi locking ɗinsu. So daga nan saura merging saboda mu samu sauƙi. Saboda mu samu sauƙi. Wa'innan abubuwan sai mu shiga na nuna mana yadda ake merging. Sai mu fara da ukun farko. Ukun farko sai mu merging ɗinsu. Gashi nan mun yi. Sai mu dawo mu ga ga su nan tabbas. Kuma they are very easier a ce an ɗaga. Sai mu ƙara komawa mu yi merging na sauran ukun. Okay, like they merge already. Sai mu yi merging na sauran ukun. Gashi nan. Gashi nan. Su ma sun haɗe. Gashi nan mun ɗaga su easily ba tare da wani ciwon kai ba. Masha Allah. So yanzu abin da za mu yi next shine za mu kawo logos na kowane na farko za mu kawo na wannan inda ake subscription kamar na wuta na DSTV da dai sauransu. Za mu shiga import. Bari mu ɗauko na DSTV. Naga. Let's bring that of DSTV. DSTV is here already. Gashi nan DSTV. Ina shi ƙarami. Yawwa. DSTV. Let me import in the start times. Let me import in the start time. Let's import it. Import in the start time. Okay, start times. Yeah. Akwai background a jiki. Bari mu yi importing wanda bai da background. Gashi nan. Sorry. Gashi nan. Good. Kun gan shi mara background. Shi mai da shi ɗan ƙarami. Yanda zai yi fitting na size ɗin what we want to do. Gani? Bari mu yi amfani da size. Mu ɗan ƙara mashi. Good. Now we make use of position to take it down. Then move it. Yeah, it's like it's okay this way. Daga nan mu importing wannan ɗin. Let's say a ce mu ɗauko wannan ɗin NEPA.
Wanda yawanci abubuwa ne wanda an yi upgrading ana biya masu bill. Ga shi nan PHCN. Sai mu reducing na size nasa. Reducing. Ticket. Mai da shi ɗan matsitsili. Mai placing ɗin shi a nan. Good. Sai mu shiga mu yi locking nasu. Start time. Da waye ga shi nan mun yi locking nasu. An ga san tsaya ba su wannan. Sai mu je mu importing na wannan ɗin networks. MTN, Glo and the rest. Shi nan mu shiga download. Bari a ɗauko, let's start with MTN. Hey, cropping nashi. Oh no. Yawa. Mu rage mashi size. Na koshi. Waje nan. Sai mu shiga relative size. Mai reducing na size nashi. Saboda yayi girma. So let's make use of position. And then we take it down. Yeah. It's a little. Bari mu duba shape ɗin da muka aiki da shi. Is 8. An gama. Sai mu importing na glue. Mu importing na glue. Mu importing na glue. Ga glue nan. Glow. Shi nan. See size. Leave it 18. Saboda ana barin size ɗin idan ɓangaren kaman girman yayi daidai. Duk da haka 17 za mu bashi. Let's leave it 16 yanda zai kama da MTN ɗin. Sai mu je mu importing na Airtel. Ko 9 mobile. Na Airtel yake. Ga Airtel nan. Airtel sai mun rage mai size. Good. And then we take it down a little. The position. Up a little. Superb. So let's import 9 mobile. Machine. Let's go. Yeah. 9 mobile. 9 mobile very mobile hutu. Let's forget about mobile shi kamar yadda aka ba MTN. Rage mai size. Okay, like let's say 5 or 7. Okay. So let's move it. Let's take it down. Yawa. Sama kaɗan. Ma a ɗan rage mai size. Good. And then position. Good. Gashi nan mun gama. Sai dai glue ya ɗanyi sama sosai. Good. Ga kowanne ya hau. Sai mu je mu locking. 1, 2, 3, 4. Good. Mun gama nan. So abin da ya rage yanzu shine sa suna
M as in rubutu. Gashi nan normally dai na have explained yana kan E ana ake selecting text. Let's use block letters. Let's see Abu Kautar. Abu Kautar. Sai Abu Kautar. Bari mai amfani da fari. Sai I selecting na color. Fari zai fito da kyau. Good. An ga gashi ya fito. Sannan sai mu je mu zaɓi font. Bari mu ɗau Amarat Bolt. Bari mu gani. Yawwa, Amarat Bolt. Gashi nan ya fito. Sai mu amfani da shadow. Domin ƙara wannan ɗin shi. Su shadow ɗin bari mu gani. Wanne za mu sa mashi. Bari ne mu sa mai wannan ɗin. Okay. Sai mu reducing nashi like to 50. And some black sai mu reducing nashi to 50. Sai mu je mu enlarging. Bari mu gani. 6 of masa stroke ɗin muna iya amfani da let's use red. Gashi nan. Sai mu je mu ƙara duba size na text ɗin mu maida shi bold. Gashi nan the size, relative size 60. Good. Let's leave it 75. Nan sai mu amfani da relative position mu kai shi center. Gashi nan. Amma bari mu reducing size ɗin. Kai clicking in kana son ka yi wani abu a kan shi sai ka hau kan A. Bari mu reducing size ɗin. Saboda ya ɗan yi girma ina son POS ɗin ya fi kowanne girma. Let's say 60 is okay. Relative position, center. Good. And then we take it up a little, not extreme up. Good. You go so say. Yawwa. Daga nan next za mu rubuta POS in block letter. POS in block letter. Shi kuma bari mu amfani da kalar ja. Saboda abin yayi matching. Ja. Good. Sai mu je ɓangaren font. Shi ma font nashi. Mu ƙara ɗaukan Amarat Bolt. Good. Sai style mu sa shi a bold. Sai mai amfani da shape. Let's make use of size. Yawwa. Let's take it up. Gashi nan size ɗin. Naga anan to inda mun yi haka a koma kan shape ɗin cycle ɗin nan. Mi taking ɗin shi ƙasa a little. Sai mu yi ƙoƙari mu yi unlocking sauran domin gyara su yanda ya dace su ma. Sai mu je kan kuɗi da POS yanda za mu ɗan matsar da su kaɗan yanda abin zai tashi daidai. Saboda sun matse. Yawwa. Su ma kuɗin sai mu ɗan matsar da su. Good. An ga komai ya hau daidai. Sai mu koma mu yi locking nasu. Sai mu locking ɗin shi. Good. Yawwa.
POS ɗin nan mu kai shi ƙasa kaɗan. Gani ya fito amma sai mun ba shi shadow. Let's click on it. Wanda shadow zai ƙara fidda shi. Gani ana sa shadow gashi na ya fito sosai. Yawwa, sa mai fari. Yi mu ɗan rage. Sai ɗan shiga radius na shadow. Gashi na an gani ya fito da kyau. Sai mu danna bayan nan nashi idan muna son mu mai da abu daidai. To. Gashi nan. POS ɗin sai mu rufe shi. Sai mu koma abu kawsar ɗin mu ɗan ɗaga shi kaɗan. Yawwa. Shi ma sai mu yi locking ɗin shi. Na ga mun gama da nan. Sai mu koma ɓangaren. Su masha Allah yanzu abin da ya rage mana shine sauran rubutun. Sai mutum ya clicking on the text kenan. Sai editing. Sai na farko mu rubuta let's say withdrawal. Sai mu sa mashi farin color. White color. Amfani da farin color. Gashi nan ya fito. Good. Sai mu sa shi akan let's make it a bold. Sai mu reduce na size nashi. Where's the size? And the how daidai. Let's leave it at let's say 50. And then we take it down, position it, and go how? Withdraw. See me copying in the menu copying kawai. We take it to the down. See me editing yanda ake editing gashi. Let's say we are going to edit nan gashi idan aka danna. In aka danna shi gashi nan shi zai ba mu dama. Next sai mu ci deposit. Okay. Gashi nan sai positioning nashi da za mu maida can baya. A little. It does step ɗaya da wannan. Good. Sai mu copying again from deposit. Sai mu editing kamar yanda na nuna mana. Sai mu rubuta transfer. Good. Sai mu editing. Gashi nan. Sai mu rubuta let's say subscriptions. Gashi. Now we take it to the back. Good. Then we copy it. Sai mu ɗauko. Sai mu rubuta let's say a ce airtime. Mu ɗan matsar da shi kaɗan saboda Italian. Good. Sai mu copy. Sai mu maida shi bills. Let's edit. Good. Daga sanan ya hau. So daga wannan next abin da za mu shi ne sai mu sa phone number. But the phone number let's make use of
ina ga mu yi amfani da the same format. I'm going copy, sai mu rubuta phone number mu editing 08064 gashi nan, sai mu tata mu kai ta ƙasa, sai mu canza color, mu yi amfani da let's make use of this one is not wannan number ina ga color din yayi daidai, ko mu yi amfani da blue. Ana son uniformity as I mentioned it earlier. Let's make use of the red. National phone number, and then we increase the size. Saboda yawanci za ku ga ai masu wannan din POS za ku ga ai mutum shine da kanshi a gurin. To sai dai ko ya dan matsa ne, ba wai abu bane ba da yake buƙatar a ce an yi amfani da address. To sai dai maybe in za mu dan sa mata shadow ne kaɗan, sai mu reduce na shadow ɗin. Sai mu duba texture na relative position, wani yanda zai tsaya a tsakiya. So ina ga shi kenan mun gama. So da wannan the only way you can support us shine wannan din let's say wannan din platform na YouTube, kana iya subscribing a YouTube channel namu da like da at least sauransu, akwai update da sauran karatutuwa haka da muke dan sawa. So kuna iya taimakan mu gurin subscribing to the YouTube channel. So wannan shine a takaice. Wassalamu alaikum warahmatullah. So pardon, kafin in yi sallama sai saving, kar a manta mutum yi saving as project. Let's say POS bana data kenan, idan data yana kunne kama ka like it, sai a saving as image. Kar a manta na ce a rinka shiga ba custom ba, as ultra ake saving. Good. Ta masha Allah.